A yanzu? A ko ba a yanzu ba. A yanzu nan kan fa zai iya sallah ba. Saboda me? Saboda me? Saboda ni mayan dodo ne ba zan bari dodo ba, ba zan bari safe ba. Ba za ka bar zafi ba? To amma kuma ai ya kamata ka yi tunanin mutuwa in ka mutu dodo. To in tambaye ka ba. Kakana kan su kakana wanda suka aike sun haifa kakana kan ba. Suna na ba su sallah ba. Ba su sallah ba sun bi dodo. To ni ma na zo na bi su har babana yanzu yana na gida yana bin dodo shine ya bani safin. Ni kuma ni zai rike safin. To yanzu idan a misali babanka da kakanninka sun yi abu wanda ba daidai ba kuskure ne kai he ka gano abin da suka yi. Wurin da sun je ni zan je same su a wurin. Yana da kyau ka gyara. A'a. Da kyau ka gyara. A'a. Yaya babana kuma ya ni wurin da ya bi ba zan fi wurin sa ba. Ba lalle bane ka bi wurin sa. Yanzu kaga mu a cikin Alkur'ani a matsayin mu na musulmai. Ya kuma na yana na wurin ya bi wurin. Babana ya bi wurin. Kakana ya bi wurin. Ni ma zan je in bi wurin. Yanzu a misali yanzu idan kakanka ya laifi aka kai shi prison babanka ya laifi aka kai prison zan je same su mu mutu wala kai laifi an kai ka prison zan je same su mu mutu tare. So kai dai sarkin masu dodo na farko za mu ci gaba da maka addu'a da maka nasiha kuma muna roƙon Allah ya bude maka zuciyarka ka gane musulunci shine addinin gaskiya ka bar bautan dodo ka dawo bautan Allah kuma ni ka gani nan ko ina ji a jikina ina maka tsammani ka insha Allah za ka karbi musulunci ko ba yanzu ba ko ba yanzu ba ko wani ka bani magani ne fa wannan na speaker ne na magana saboda haka jama'a wannan ba Allah da kuke gani shine sarki shugaban masu bautan dodo na wannan gari da wannan ƙauyuka da muka zo wannan mutumin